Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa reshen Jihar Kano ta zaɓi sabbin shugabannin ƙungiyar wanda za su gudanar da mulkin ƙungiyar na wa'adin shekaru uku. Da yake rantsar da sabbin shugabannin, Janar Halliru Wakilin mai ritaya ya hore su da su baiwa mararɗa kunya. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na da ƙarshen labari. An zaɓi sababbin shugabannin ne ba hamayya a taron ƙungiyar na shekara-shekara da aka yi ƙarƙashin jagorancin Janar Halliru Wakilin mai ritaya. Da yake jawabi jim kaɗan bayan rantsar da sababbin shugabannin, Janar Halliru Wakilin ya hore su da su samar da shirye-shiryen da za su ɗaga likafar jihar Kano da ma arewacin Najeriya gaba. A jawabin da ya yi bayan da ya karɓi shugabanci, sabon shugaban da aka zaɓa Dr. Umar Faruk Gwani ya ci alwashin samar da shirin tallafin karatu ga ɗalibai marasa galihu musamman waɗanda ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba. Dr. Umar Faruk Gwani ya ce shugabancinsa zai nemi 'yan takarar gwamna na jam'iyyu daban-daban da ke Kano don sanin shirye-shiryen da suke da shi don sun samu nasara musamman a fannin ilimi da kiwon lafiya da tsaro da kasuwanci da kuma masana'antu. Don Allah da zamu kokari mu fito da tsari na tallafa wa dalibai a iya gurgurun inda zamu iya yi domin su samu su yi karatu a jami'a. Abu na biyu da muke so mu yi shine mu duba harkar tsaro, ko wanda ne ungoyi su hada kansu kada su jira gwamnati su kare kansu. Matsalar tsaro abace da take ta'addabe mu. Shi ma sakataren kungiyar Dr. Muhammad Mustafa Yahaya ya ci alwashin ba wa mararɗa kunya. Ka san duk lokacin da manya suka dube ka suke ganin kana da wata rawa da za ka taka, aka ɗora ma nauyi, to kai ka tabbatar musu cewa za ka iya ɗauka, ko da kuɗi ko ba kuɗi, kai ka kirɓetin daga jikinka, kuma dole ka ba da lokacinka, kuma dole ka yi haƙuri. Wannan su ne abubuwan da suka taimaka min na ci nasara har aka kai ga zaben da aka yau. Sauran shugabannin da aka zaba a lokacin zaben sun hada da Hajiya Aishatu Yakubu mai jama'a kaddashiyar shugaba, da Dr. Ambassador Rufai Muktar Danmaje mataimakin shugaba, da Farfesa Kamilu Sani Fage mataimakin sakatare, da Hajiya Rabi'a Usaini Adamu ma'aji, da kuma mai rabello mataimakiyar ma'aji. Sauran sun hada da Alhaji Bello Sani Galadanci, sakataren yada labarai, da Nasir Yusuf Ibrahim wanda zai taimaka masa. Sauran shugabannin da aka zaɓa su ne Farfesa Yusuf Alasan mai binciken kuɗi, da Hajiya Hadiza Kishimi mataimakiyar mai binciken kuɗi, da Barista Kabir Muktar mai ba da shawara a fannin shari'a, da kuma Alhaji Muhammad Kabir Haruna wanda zai taimaka masa. Nasiru Yusuf Ibrahim dauke da rahoton.